in kai kuma zalunci kada ubangiji kai ma wannan lamba hudu ce nadi sosai iri ɗaya za ka yi iri ɗaya za ka yi wannan lamba biyar ce da ɗaya sosai iri ɗaya da ta yi wange Allah na kallon ka ina ruwa na kallon ka Allah na kallon ka wannan lamba shida ce ka masa nadi mai kyau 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 nadi ba mai kyau da ɗansa ya zaɓa kun ga gurmanodi guda uku gurmanodi guda uku duk tambanas gudawa guda biyu da camus guda ɗaya shi ma tambanas to ba ka ɗaya guda shida ne kayan da guda shida ne guda shida ne to ku ɗaya mai lamba ɗaya sai da lamba biyu mai lamba sai da mai lamba biyar sai da mai lamba shida yanzu gurbarori da su zaɓe in suka da idan yanzu ga kowa ne zai zaɓe in ya ɗauko lamba ɗaya ko lamba biyu in na goma ta kwatara ce ɗauko ɗan ya ɗauko ɗan wasu zai mayar ya sake garkuwar cindo sai kai zaɓe daga ta sama daga ta garkuwar cindo zai kai zaɓe ɗaya zai ɗauko buɗe da kanka buɗe ba kwaci ɗin kai buɗe garkuwar cindo ya ɗauko lamba shidda lamba shidda dogo da ikita dogo mai tafasara so kai zaɓe dogo ya ɗauko lamba biyar zai ajiye ta ya sake ɗauko wata buɗe dogo mai tafasara ya ɗauko lamba hudu kada sun rabu kenan sun rabu dogo ya zo kai zaɓe dogon da ya ɗauko lamba biyu kaga sai rabu wannan ya yi gabas wannan ya yi yamma wannan ya yi abin nan saura guda uku nan su bai musu ta kasa su kuma su ɗauka wanda ya ɗauka ta suka zuba ta kasa gafara musa ba ba shagon yan sanda ya ɗauko lamba biyar ba haka shagon yan sanda garkuwar cindo ba haka shagon yan sanda garkuwar cindo wai ɗan alin ba ta isarka ya ɗauko lamba ɗaya ɗan alin dogon kyallu abdurrazaki bola lamba uku abdurrazaki bola dogo mai tafasana gobe idan Allah ya kai mu dan alin ba ta isassa dogon kyallu gobe idan Allah ya kai mu dan alin ba ta isassa dogon kyallu ba wata magana da zake mana ba shi kisa wani ka ba shi kisa can mu je mu wuce babu mu ba wata magana yanzu ka je ka akwai cikin ka ba wani magana da gurbi da kai sai ka je akwai cikin ka yana da magana ya zo fara kai tanja shi fashe din sai ya kwaci din sai zai same mu ba mu da gurbi da shi yawa ranar asabar idan Allah ya kai mu ranar asabar idan Allah ya kai mu mai takwasala Abdulrazak Ibola ranar asabar mai takwasala Abdulrazak Ibola ranar Lahadi idan Allah ya kai mu ba hakon shakon yan sanda garkocin do gobe juma'a ɗan alin ba ta isar da gaban